Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan uwa ina roƙonka da kafin mu shiga cikin bidiyon mu ka yi subscribe sannan ka danna ƙararrawa ta yadda za ka na samun sababbin shirye-shiryen mu. Yawwa ka kammala? Na gode. Yawwa abu na farko da za ka yi shine za ka shiga cikin Google Play Store na wayarka, sai ka shiga cikin akwatin nema, ka yi sacin ɗin wannan application ɗin mai suna Anoniton VPN 2019. Yawa gashi nan ma ya bayyana kamar haka, zaɓi na farko. Yawa sai ka yi search nasa gashi nan. Yawa gashi nan zai nuno maka jerin application da wato abu na farko shine zaɓi na farko. Yau kaga already ni na riga da na install nasa, kawai buɗe ce zan yi. Yawa gashi nan na buɗe, gashi nan yadda yake buɗewa, sai ka shiga wannan alama a sama suna tilting, sai ka yi on ɗinta. Bayan ka on sai ka dawo ka yi save. Yauwa bayan ka yi save sai ka danna connect. Bayan ka danna connect yanzu gashi nan yana, sai ka ɗan jira kaɗan ya yi connecting. Gashi nan yanzu dai yana connect, gashi nan yana connecting. Yauwa kaga yanzu ya gama connect, komai naka yanzu ya setu. Abinda ya yi kawai yanzu shine ka yi minimize, sannan ka dawo ka hau duka inda kake so a browsing ɗinka. Yanzu misali ne bara ka ga na yi minimize, yanzu zan buɗe YouTube, ka ga yadda YouTube yake buɗewa. Yawa shine gashi nan yanzu na buɗe YouTube na. Yawa gashi nan yanzu YouTube shi nan komai yana buɗewa kamar yadda ya dace dai. Yawa gashi nan dai yanzu bara na ɗan yi wani play wani bidiyo haka ka gani. Yawa gashi nan yanzu na yi play, gashi nan yanzu bidiyo na loading. Yawa gashi nan kaga bidiyo har ya bude. Yawa wannan insha Allah uwa yar uwa ku ga da wannan tsari ne mai kyau. 3 GB ne ba tare da ko sisi naka ba, amma for Glo users only. Wannan yana tsallaki ne daga kamfanin Glo users ne kawai za su yi amfani da wannan system. Yawa insha Allah ga yanzu yadda nake yin morar gigabyte na ba tare da ko sisi ba. Shi ne yanzu kallo na kawai nake yi a YouTube, kuma ke ma za ki iya, saboda wannan abu, wannan garaɓasa ce free haka ta 2019 wanda kamfanin Glo suka ba da shi ga kwastomominsu. A baya da sun yi irin wannan. Yau kwara mun gode da ziyarar channel namu. Ina roƙonka wanda baka yi subscribe ba ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka na samun sababbin shirye-shirye namu.